Shege dan gidan maman yawo. Ko kuma dai ana taba ku haka. Ba dole ba, kware kuwa. Ai wallahi duk bayan da muka kama sai da uwar shi gaji wani. In je mata daina haihuwa ba. Shi ya dace. Sekelu makwai. Sa ba ta ganin mu ko? Sekelu makwai. Sekelu makwai. Alhaji, wannan faladiya? Kai mahaukaci ne ma ina ga. Kai, rawo ne. Lafiya Alhaji? Kai. A'a. Sekelu Lafiyar wani irin lafiya barawo ne? abun ya bin mamaki ba. Lawa gyaran yanzu ka sace mu keke kuma ka tafi. Oke, kaga abin da faɗi ma ko? Sai da magana ai suka tsaya saboda laya suke gani. Na godi ma daman cewar akwai abin da suke takama da shi. Wato na lura ni na tunanin ma wannan ba shi da dauke mata Wallah muna da tambaya. Faɗi tambayar ka. Dama kuna ganin mu ne.